abin da za mu yi magana akan shi akan wannan tashoshin dai har yau waɗanda suke nan suna ta surutai cewa ai mu mun hita daga imowa da kuma munafukan 'yan siyasa da muke da su. Mun ce mun hita francophonie amma kuma muna kashin kuɗin sefa. Mun kashe sefa ta mu ci. Domin kuɗaɗenmu ne na ƙasashenmu duke ƙasarmu ce ake kwasa a kai Faransa a ta je ta sayar ta juya ta bugo kuɗin. Ta bugo mana takardun manza ta bamu. Kenan muna da kin da za mu kashe su sai lokacin da muka ga dama. Ba jan lokaci ba da yawan surutu ina so in gaya muku abin da dama har yau ba su sani ba. Lokacin da shugabanninmu suka ce sun kwace kamfanin gidan ruwa daga hannun Faransa, sai da aka yi haƙuri datkin da yarjejeniyar da aka yi da Faransa ta shekaru ta ƙare, sai muka amshi. To yanzu haraka kuɗi ce, a bankuna na bai su yawo muna da kuɗi. Nijar tana da dukiyarta, tana da kadarar ta a Faransa, wadda ake riƙe da ita. Kuma akwai yarjejeniya ta adadin shekaru na haraka kuɗi da muke da su tsakaninmu da su. Kenan akwai adadin lokaci wanda yau mu kuɗi mu uku za mu buga kuɗin da ƙasar Faransa da Burkina da Faransa da Mali da Nijar. In ya zama daga cikin mu akwai wata kwantara wadda wata ƙasa take da ita da ƙasar Faransa wadda idan har muka zo muka ce to mun buga kuɗi mun fita. Sai ya zama to kwantaran nan tana da sauran wata 2 ko kuma wata 10 ko wata 8. Sai muka zo muka yanke hukunci muka ce mun fita. To wannan ƙasar akwai diya dole wadda za a ɗora mata ta tara. Da in Faransa ta kai ƙara a bankin a kotun duniya za a ƙwace kadarorinmu a basu. Abin da suke so mu yi kenan. Shi yasa suke ta ƙadiyyar magana cewa an ƙi tara kuɗi sai su ce gashi na ai. So kai ƙara kotu ta karɓe dukiyar da muke da su da ta asusun mu na ƙasashen waje a kwashe kuɗi a basu. Abin da suke so kenan. To free agent za mu yi. Kun san free agent ga misali free agent shine kwantara ta ƙare ba za mu sake yin sabuwa ba. Wannan shi ne ake bin mataki na al'amarin kuɗi. Dole ne. Saboda sojojin nan suna ganin sun ɗauka cewa kamar da ƙiƙai ne irin waɗansu sojoji na baya da suka zo suka yi hauka a ƙasar nan. Sun ɗauka waɗannan shugabannin nan ba sa abin da suke yi ba komai za su yi kuɗi kawai za a zo farar mu ce mun buga kuɗi mun hita. Mun cire mun hita daga cikin imuwa mun hita daga cikin sefa. Ba za mu fita ba sai lokacin da ake da dukkan wata yarjejeniya mun warware ta. Dala ta Nijar, kwabo na 'yan Nijar ba za a biya diyya wa ƙasar Faransa ba, a haka za ta ƙare a talauci. Domin manufarsu waɗannan tashoshin da ka gani ana turuwa suna zuga mutane, su yi ta yawan magana gwamnatotinmu su hito su ce to mun buga sabon kuɗinmu mun hita. Sai ta ɗauki ƙara ta kai kotu a karɓe kadarorinmu da suke a cikin ƙasashe a biya ta diyya. Wannan ita ce ba za ku samu ba. Munafukan Allah idan aka karɓa su ma tashoshin akwai abin da za a ba su an yi musu alkawari. To komi ba za ku samu ba haka za ku ƙare. Domin wannan shugabannin namu shugabanni ne masu fikira, masana tattalin arziki wanda komi sun mallaka a cikin waɗannan gwamnatocin nasu. Ilimi ake aiki da shi. Yanzu in muku misali da ƙasar Mali, an ce janvier fasfor zai hito, amma Mali tana da kwantara da kamfani na ƙasar Faransa akan harkan fasfor har zuwa Oktobar. Kenan menene? Dole ita ƙasar Mali za ta yi haƙuri sai Oktobar na ƙarin wa'annan watannin daga janvier zuwa Oktobar, kafin ta ɗauki wannan mataki. Dole za ta yi haƙuri. Saboda idan ba ta yi haƙuri ba, wannan kamfanin zai maka ta ƙara kotu, za a kwashe dukiyar ƙasar Mali a biya su. To wannan su ne abubuwan da suke so ya faru. Shugabannin namu suna kallon su kamar ba sa abin da suke ba, sannan su sun san shugabanninmu su sa abin da suke. Tunda sun bi hanyoyi na matakai wanda za su warware abun a free agent, a kyauta, ko ina babu wata yarjejeniya ta muka yi da ku to lokacin ta ya kare shi kenan ba mu kare wata ba za a yi renewable ba. To wannan shine kadiyar kuɗi, matsalar da ake bisa gare ta kenan, ku yi haƙuri. Wannan dokokin su ne ake biya, shi yasa kuke ganin wannan al'amuran har yau kuna ganin kamar ana yi ko ba a yi. A'a, za a bi abu a hankali ne, mataki ne, tab by tab insha Allah. 'Yan Nijar na bar ku lahiya.